Malam akwai wani abu wanda kusan gaskiya ya faru bai yi daɗi ba. Duk wani mutum wanda yake mai tadabburi bai yi farin ciki da abin da ya faru ba a ƙaramar hukumar Rano ta jihar Kano, inda akwai matasa wanda wasu ga sallah ko a lokacin biki sai su hau mashin sai a cire mai abin cikin shalisha ɗin nan, a ta bi ƙara, ihu, yara su ta gudu da mashina har ana bige wasu yara. Ana samun irin wannan a kwanakin biki, ana kuma samun irin wannan a irin lokuta na wannan salloli. Da ƙarshe yaro ya damu mutane ya kuma damu wasu har kuma a bige wasu, wanda da ƙarshe ka ga akwai wasu masu hankali da suka miƙa wannan ƙorafi ga hukuma, har aka nemo masu irin wannan aka ladabtar, duka bisa ƙaddara aka samu dai rasuwar shi wanda yake kamar jagora, wani bakanike ne da aka ambata. To amma su kuma mutanen gari sai suka zo suka ɗauki doka a hannu. Police station ɗin nan an yi taku ce don ta taimaka muku, don ta taimaka ma zaman lafiyar ku, aka zo aka yara aka bari. Sai na ce ko ina manyan duk garin nan, ya za a yi a ce su yaran su zo su kewaye police station ɗin nan taku da jifa da kaza da kaza, har shi DPO ɗin ya fito aka yi galaba a kansa, da ƙarshe kowa ya ga yadda aka kashe shi, wanda wannan abu bai yi kyau ba malam, bai yi kyau ba. Bai yi kyau ba. To me za ka kira cewa yara da Allah kamar su masu basira, matasa masu hankalin ciki, me zai hana su ƙoƙarin su wayar ma 'yan uwansu yara, in sun ga wani zai a'a su hana kafin ya zo ga iyaye, kafin ya zo ga malamai, kafin ya zo ga shugabanni. To haka ya kamata inda su masu ji ne. To gaskiya. Malam Abubakar, kullum muna kira ga matasa 'yan uwanmu akan illar ɗaukar doka a hannu. Kuma duk lokacin da aka ce manya sun yi shiru ba su yi abin da ya dace ba, to ƙanana fa za su lalata komai, domin su dama ba su da hankali ƙanana. Wai wani mai hikima yana cewa idza kana rabbul baiti bidhuffi dariban fala yalumanna sigar ala raqsi. Idan magidanci ya zo yana buga ganga a gidan shi, to kar kuma ya zargi 'ya'yansa in suka zo suka kama rawa, dan shi ya kaɗa gangar. Ƙwarai da gaske. Kuma akwai wani hadisi yana da tsawo, hadisin Hurrasus Safina, yana cikin Muslim. Annabi sallama ya bada labarin waɗanda suka hayi jirgin ruwa kwale-kwale, a ƙarshe aka raba, wasu na sama wasu na ƙasa, har dai yana da ɗan tsawo ne. To har ma 'yan ƙasan suka zo wai dan kar su takura wa 'yan ƙasa, suka ce bari mu ɓula rami a ƙasa mu riƙa ɗiban ruwa ba sai mun yi wahalar fitowa ba. Saboda haka suka zo suka ga 'yan sama, mu za mu daina takura muka kawai, saboda haka za mu ɓula. Sai ce wa'innan 'yan sama in suka bar 'yan ƙasan nan da abin da suke so za su halaka gaba ɗaya. Amma idan suka kama hannunsu aka fahimci juna, to za su rayu kuma za su tsira gabaki ɗaya. To wannan shine halin da muke ciki. Matasan nan namu Malam Abubakar, akwai buƙatar mu janyo hannunsu, mu ja su don mu tsira tare da su, mu gudu tare, mu karantar da su, mu nuna musu illar ɗaukan doka a hannu. Malam Abubakar, abin da ya faru a ranar nan babu wani mai hankali da ran shi ba zai ɓaci ba. Gaskiya. Babu wani mai hankali da ya ce wai abin ya masa daɗi. Gaskiya. Mutum shi ne fa baturen ɗan sandan. Gaba ɗaya. Ma'ana shi ne DPO a wannan yankin naku, don ba ku kariya, don ba ku tsaro. Ɗan adam ajizi ne, wallahi 'yan sanda sun bigi wannan yaro ko sun ladabtar da shi ko ba su ladabtar da shi ba zai taɓa wuce wannan ranar ba. Dole ya mutu. Sai ya mutu a wannan ranar, ko da ciwon ko ba ciwon, ko da bugun ko ba bugun. Babu wanda ya tabbatar da cewa mashin azabar ce ta kashe shi ko kawo wani abin ne daban. Abin dai ya rasu kila a hannun su hukuma. Kuma ita hukuma amintacciya ce wadda ƙasa ta yadda ta ɗauki doka ta yi hukunci akan waɗannan yara. Kuma tun da an amince musu, ya kamata dukkan al'amura in suka taso a riƙa mai da shi zuwa gare su, a saurari menene jawabin da za su yi. To kaga ba a samu wannan ba. Matasa suka ɗauki doka a hannunsu, kamar yadda ka faɗa, babu dattijai, babu wasu da suka janyo hankalinsu akan su bari har aka zo aka yi wannan mummunan al'amari. So a lokacin da wannan al'amari ya zo ya faru, kaddara kuma sai ga waɗansu mutane sun kawo wa garin hari, babu su jami'an tsaron da za su tsare su, ba ku kare lafiyar ku, ko kuma yanzu a kashe ku. To ka gani, wanda kuma ku ne kuka yi wannan.